In ba a yi haka nan ba baya shiga da kyau. Ba haka ba buwa za ka kawo. Ya kai mun tiga. Sai kai ba. Ba wahala ba ni ga ba. Ya kai. Ya kai mun tiga. Ya kai. Allah tsare. Come on.
mutanen banza zalaka ka da baba zalla ke kai haba san tafiya na za hada alimun fasala ya majalma Let me see the gallery.
Dan bele mangari alheri ni da bude da kandangana Allah duk ai ne mu ma sai an samu haka.